Jiya da daddare muna kwance misalin karfe 2 sai muka ji jiya da daddare misalin karfe 2 muna kwance sai muka ji ana balla kofa, sai ni ido na biyu sai na sauri na tashi sai na tada kawata ta kusa da ni nace ki tashi ana balla kofa, sai ana shigowa da yake ɗakin yana windon shi yana kallon waje, sai aka ce mu zo mu buɗe kofa, sai ba mu zo mun buɗe ba sai muka tsorata sai muka buɗe ta kicin muka kulla kanmu, suka balla kofa suka shigo suka buɗe ta ɗaki, da suka buɗe ta ɗaki sai ni sai suka samun bindiga akai suka ce ina wayoyinmu, sai suka ga waya kwaya ɗaya tana nan a gurin caji sai suka ɗauka sai suka ce kuɗi, muka ce musu ba mu da kuɗi sai suka ce ku tashi mu tafi, sai muka ɗauko hijabanmu muka fito muka sa hijaban sai suka ce mu cire, muka cire hijabai muka ci gaba da tafiya, muna ta tafiya cikin daji suna sa mi gudu mi tafiya duk wadda ta tsaya a baya sai a tura ta a ce za a kashe ta idan ba ta yi sauri ba, muna ta gudu sai ni na fara taka ƙayoyi saboda ni ba takalmi ba hijab ba ɗan kwalin mu dukan mu haka, kowa bai da takalmi bai da hijab amma ni babu takalmi a kafata sai na tattaka ƙayoyi sai ina tafiya ina faduwa, sai da Husna da Maimuna sai suka rike ni sai aka ce musu ni me ya same ni da ban iya tafiya da ƙarfi, sai suka ce ai bani da lafiya ne, da aka ce bani da lafiya sai suka koma gefe da yake su hudu ne sai suka je suna magana, da suka yi magana sai aka dawo sai guda biyu suka tafi da wa'incan ƙawayen na wasu hudu, ni kuma sai guda biyu suka rike ni sai muka taho muna ta tafiya muka zo muka ɗanyo nisa sosai da wa'incan suka kawo ni jikin bishiya suka ajiye ni suka ce in zauna a nan kada in tafi, sai suka juya suka yi tafiyarsu suna ta sauri, kafata duk ƙayoyi ko tafiya ban iya yi, haka nan na samu ƙarfi na tashi na yi ta tafiya ban ma san inda zan je ba, tafiya kawai nake yi, ina cikin tafiya sai na hango haske, tun misalin karfe 2 nake tafiya har 4 sai na hango haske sai ne tunanin wasu kidnappers din ne sai na juya zan tafi, sai haka nan dai na juya na tafi na je can gurin, ina zuwa gurin sai na ga gurin aero safety ne da kuma student a gurin, sai ne musu magana sai suka ce in shigo, da na shigo suka bani ruwa na sha na huta, da na huta sai gari ya haske sai na hau mashin sai na dawo asalin gidan da aka ɗauke mu, ina zuwa sai na ga malamanmu duk sun zazzo gurin, da suka zo sai na taho ɗan gishi nake saboda ƙafafuna ciwo suke yi ba na iya tafiya sosai sai an riƙe ni, sai aka ɗauko ni sai aka kawo ni asibiti, da aka kawo ni asibiti sai aka samu ruwa leda 2 sai na samu ƙarfi, yanzu haka ma ina asibiti shikenan. Amma duk tafiya ku ba duka ba zagi ba komai? Gaskiya da a ciki ni ce suka duka, sun duke ni a baya. Saboda ba na tafiya sosai sakamakon kuma ba ni da takalmi, kafata akwai kaya kuma sana tura ni, in sun tura ni sai in yi gudu tafiya, da suka ga na kasa shine dalilin da yasa suka ce kada in bata musu lokaci, shine dalilin da yasa ni aka maido ni baya aka sake ni, sai suka ce min waɗanda suke maido ni suka ce min su ba mu suka zo ɗauka ba, 'yan garin suke so, da asalin garin muke wallahi sai sun kashe mu, da yake sun tambaye mu sunayenmu da sunayen garinmu mun faɗa musu, suka ce su asalin 'yan garin suke so ba wanda ba ɗan garin ba, saboda 'yan tsafa suna musu wulaƙanci suna ta kashe musu mutane shine suka zo su ɗauki fansa. Shekara ta 19. Ina level 3 ina dental level 3 first semester. Amin na gode. Amma dai har yanzu ba su kira sun buƙaci kudin fansa ba a wurin wasu? Ni dai wallahi ban sani ba da yake ina a nan asibiti, amma dai na ji kamar ana cewa an kira an ce a bada miliyan 30.